Dan malam kai yarin malam kai dan malam baka da magana. Kira mun malam. Eh ba kira. Alhaji on ba. Kira malam. Allah. Wani ga su. Aka zo na gode dan malam. Dan malam kai yarin malam. Dan malam baka da magana. Kun ji manya. Manya na ku daban ne. An karawa galla. Wala biyu an koki wallahi muna nan dai kaga yadda dai rayuwar take. Wallahi ya karawa galla. Ya kasa karawa galla. Ya harkoki fa. To a karawa galla kasan din daga inda za ka gani. To karuwa ki kawo ni wurin ko da kai namu ne. Kai namu ne akwai amana. Kasan an ce da arziki a garin wasu gwanda a garin kudin ma. Yawa karawa galla. Amma lakin ka yawa da namu. Yawa kasan ki faruwa kamar wani masallaci ne sabo aka bude a gwan kadore. Sabon masallaci aka buɗe yace to ka samu to kaje wannan karuwa ne da girma kana so zai musu limanci yace to aka magana tun daga ka yace da su wani ba Allah ce a tun daga aka kallon shi zan buga gaskiya ni aboki ka san ni na ga maka nan ni yadda larabci ina kiran sallah Allah sanda muka ko taba maka ne kaji dan taba mai je ina ga maka akwai sanda muka wani wannan shi kanshi limamin da yake jin sallah a Sudan sai da yace thank you ya malam thank you malam zaki thank you ya wannan su haka bani a ai ina ga maka in ga na fara sajan for morning ganka ina ba shaka da aka mu larabci mu na mutanen Sudan ba wai kowa yake wannan dishi sai da kuma Allah sa za iya dan sun ce karfe 1 za a rika musu sallah karfe 1 ne a ɗaukar lawa gaskiya karfe 1 idan duk duniyan nan ne za ta yawo ba wanda ya sai sa ni sallah kai bada ma iskanci kamar ni ne za ka zo ka ce mun wai ka zo ka kawo wai ya sallah karfe 1 ai albashi 100 suka ce albashi a karo kallon 100 a karo kallon kai ya fara